sana sabo gabai tinta aziya da nayi yan uwan wanda sanadin sai tanka tai hajiga wa garin majiya muna juyayi rabbana alajigan silahira tai sanyi ka sabo daga gidauni yaran muna NHG Foundation matemako ga al'umma NHD Nasiru halade dano mai gida sadauna iyayen fatan alaji kansu wanda duk suka kuna masu nisan kwanan ciki a wannan rana tallafi dole a ba su zuciya dandauna wanda ko suka riga mu masu karar kwana rabana alaji kansu addu'ar kwana yan uwa ya hakuru mun gabacin rana rabana alaji kansu alakyautan kwanci yan uwa ya hakuru mun gabacin rana rabana alaji kansu kyauta makwanci masani irin na ga mujalla sarkin kowa shi ya so kuma ya kulla babu mai kwancewa kadara idan ta zo ta babu mai sauyawa zahiri Munga jarabta yamuwa sukuna Yamuwa ya hakurumu munga bacharana Rabbana alajikansu alakyauta mukwanchi Natino de yamuwa umusayijiki ya isanyi Mutuwa awajubunta dole nisi anyi Sanadi na mutuwa rumushi mwiki juyayi Singi shahada alaike uta mwakwanchi Yamuwa ya hakurumu munga bacharana Rabbana alajikansu alaike uta mwakwanchi Alauma ya hakurumu yamuwa sunguna Semuche alajikansu rahama patana Ya jikin na asibiti masu nisan kwana Rabbana ya tallafe su su ga hasken rana Yamuwa ya hakurumu mun gabacin rana Rabbana alajikansu alakyauta mukwanci Mun yaba da kokarin ka gwamna kayo komai Ka tsayar kuma jigawa hankali can kamayar Har da kai aka yi sallah ka tsaya kan komai Ka zamo bango gare su Allah ja makwana Yamuwa ya hakurumu mun gabacin rana Rabbana alajikansu alakyauta mukwanci Al'umarmu ta jigawa mun ga ranar kewa Yamuwanmu suka kuna ko'ina kokawa Sanadin tanka ta faɗi kana ta yi fashewa Al'umar majiya duka sun gabacin rana Yamuwa ya hakurumu mun gabacin rana Rabbana alajikansu alakyauta mukwanci Al'umma mu yi du'a Allah kara tsarewa duk abin da zai faru jalle karewa nan gaba kuma ya faru sai mu kara kulawa masana suna bayanin yadda za a kulawa yamuwa ya hakurumu mun gabacin rana rabbana alajikansu alakyauta mukwanci ko ina tanka ta faɗi kar ayo gaggawa wanda shi yake a nesa kar ya kara matsowa na kusa shi ma ya tashi kar ya ma zaunawa daga nan sai a kira su jami'an gaggawa
shabuna dake kusanta masu kukulewa gidajen dake kusanta masu kukulewa makaran tuna kusanta masu kukulewa kar abar yaran yan kanana masu cewa babatin a futa kallo ko ake legowa murhuna aka kashe su kana ayyurfiwa babatin koda sigaru wani kunnawa har jami'ai su zo gare ta da su kawo gyara sako ne daga gidauniyar da ke hidima NHD Foundation mai taimakon al'umma magaidar sardaunan duza Allah kalu girma Nasiru Haladu danna kayo komai kaima yan uwa ya hakuru